wallahi tallahi ina ganin duk ran da nazo gurin manzon Allah to ta hakkaka amali kama atawakkau, duk burace burace na sun cika kaman yanda nake buri. Sai da kuma yana munajati, Muhammadu khairul alamin wasilati, ya annabi Muhammadu ya mafi alkhairin halitta, ya wasilati, ya tsani na. Yau kai bako ataka kadiman, yau ga nan wani hadimi ya zo gurin ka ya rasulullahi, dari'an yana mai kankan da kansa, ya tashaffa'u yana mai neman ceton ka ya rasulullah. Ataitu bisinwi, na zo da siriki na, summa ahali da iyalena wa ildati da ƴaƴana, sira'an mun zo mu cikin gaggawa, wa haulal hashimi na tajamma'u, gashi mun zo mun yi da'ira min kewaye raudan ka ya rasulullah. Sa'annan wakal fi jumu'un yantamuna li hizbikum ya rasulullahi, ba zan manta da wasu jama'a tari guda ba a bayana, su ma ina so ya ummuhum tashfi'u ajma'u afta'u, ina so wannan tashfi'in da zaka mana a mamaye da mu da su baki ɗaya duk mu shiga ciki. To sai na cewa aya nafsu adraktil amani fa hazihi marabi'u khairun nasi wan nuru yasta'u fa alqat asaha wastaqarrat biha nawa wa niltul muna ma balu aynayki tadma'u. Yana cewa aya nafsu, ya ke raina, lokacin yana ta kuka ne a cikin raudan manzon Allah, yana cewa aya nafsu, ya ke raina, ai adraktil amani, ba kin riski burin ki ba, kina gida cince kina so ki zo Madinan manzon Allah, kina so ki zo, to ai ga mu a Madinan muke fa, ki hakura ki bar kuka mana. Adraktil amani fa hazihi marabi'u khairun nasi, ga nan gidan manzon Allah din fa, ba ga gidansa ba, wan nuru yasta'u, ga haske na haske